بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم اما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan makaranta mai tarin albarka ta Ibn Hajar Academy da ke nan Kaduna unguwar Dosa, wacce maka ware wannan lokaci ba don komai ba sai don fara bitan muraja'an littafin an-nahwu al-wadih fi qawa'id al-lughati al-arabiyya, wacce kasan farko cikinta tana da na ɗaya, na biyu, na uku, hudu har biyar har shida. So mun zaɓe ta ne don ya zamanto mabadi, wato mafara ga ɗalibai waɗanda suka fara karatun larabci suke so su fahimci mecece nahawu kuma da ƙa'idojinta daidai gwargwado, wanda jullu madarisul islamiyya ibtida'iyya a nan Najeriya ake karantar da su saboda fa'idoji da za a iya samu a cikin wannan littafi. Insha Allahu za mu fara da shi kanshi an-nahwu din, menene shi, sa'annan kuma definition ɗin shi kuma da kaɗan daga cikin fa'idansa. Nahwu a ƙa'ida asali larabawa in suna yi larabcinsu a da can ba a san da ilimin a sunan ilimi a rubuce ba, a bakinsu ne za ka ji in suna larabci za ga akwai nahwu ciki, akwai grammar, nahwu kamar grammar kenan, akwai nahawun tafi da gidanka suke yi, akwai nahwu a cikin maganarsu, akwai sarfa a ciki. So daga baya ne saboda cakuɗewar larabawa da sauran ƙabilu wa'yanda ba larabawa ba asali, sai sa aka fara samun lahani a kidan larabci, akan da samun tasgaro, don to kalmomin larabci suna cakuɗewa da kalmomin wasu yarurruka, wanda hakan ya sabbaba fara samun canje-canje na ƙa'idojin larabci, wanda larabawa suka ga dacewa ya kamata yanzu tsaya su fitar da ƙa'idoji a yi shi a rubuce, saboda gudun kada karatun larabci ya samu matsala saboda shigowar ajama wanda ba larabawa ba cikin larabawa, wanda daga cikin abin da ake ambatawa akwai na kitimar zalim bin muslim, wato abul asad du'ali, wanda ce shi ne ya fara assasa ko kirkiran wannan ilimi a rubuce saboda kar yaran su samu matsala wurin cakuɗewa da sauran ajamawa ta fuskan canza wasulla na ilimin larabci, wanda a zamanin sayyidina aliyu kamar yadda malamai suke ambatawa hakan ya kasance, da sayyidina aliyu ya taimaka kwarai gaske wurin ɗora shi akan wannan aiki, gagarumin aiki wanda Allah ya sa mata albarka saboda da ita ake fahimtar wato addini. Shi amfanin sanin nahwu da sarfu ba komai bane illa larabcin ka ya miƙe, za ka yi magana kai larabci tsayayyen larabci ingantacce, sa'annan kuma ya zamanto wato ka samu ba'a, ka samu kayan aiki da su taimaka maka wurin fahimtar alkur'ani da sunna da sauran ulum na shari'a, wanda kusan a iya cewa rashin nahawu ga ɗalibin ilimi da sanin ma'anonin shi da abin da inda ya dosa da unguwar dosar da ya dosa, rashin sanin hakan kan iya sababa ma ɗalibi ya jima yana yin abu da iya cikin karatu saboda bai da ƙawa'id, bai da grama da zai sa ya fahimci karatun a cikin lokaci mafi kusanci da kuma samun sauƙi wurin fahimtar karatun. Kamar ka iya cewa malamai suna faɗi cewa shi nahwu kamar matsayin uba yake, kamar yadda muka ambata a wani karatunmu na hadisul tullab fi ma'rifati dama'ir na ɓangaren sarfu, cewa ita sarfu matsayin uwa take ga ɗan adam a gidan larabci ko larabci. Wanda ya rasa sarfu bai iya sarfu ba, ko shakka ba zai sha wahala, kamar yadda ka san wanda ya rasa uwa ga baya jin daɗi, ya haɗa jarabawa ba ƙaramin jarabawa ba. To haka wanda ya rasa sarfu bai iya sarfu ba kuma yana so ya fahimci addini yadda ya kamata, to ko shakka babu zai zama abin tausayi kamar wanda ya rasa uwa. To
to haka ita nahawun nan da muke magana kanta malamai suka ce ita ce matsayin uba ga ɗalibin ilimi. Kaga ko duk wanda ya rasa uba ai zai ji jiki ko shakka wannan kuma ba karamin jarabawa bane sai dai haƙuri. To ita matsayin uba take sarfa kuma uwa. Kaga dole a tafi tare da uwa da uba a cikin harkoki, in ba haka ba sai a sha wahala. Don haka shi yasa alqur'ani ya gaya mana fa'idodinsu. wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Kaga dole ka kyautata ma kanka, nan kai za ka kyautata ma kanka tsaya ka iya nahwu da sarfu, saboda su ne matsayin uba da uwa ga dan adam. Rashin su kan iya sa mutum ya shiga cikin zulumi da damuwa da takaici da samun tasgaro wurin fahimtar karatun da aka yi shi na addini ko karatun larabci baki da. Don haka malamai suna ba mu nahwu ta'arifai da dama. Ana kiran shi da kuma ilmun nahwi, kuma ana cewa shi ilmul i'rab, inda da nahwu da li'irabi da ɗaya ne. In za ka yi nahwu a ce kuma ba za ka yi li'irabi wato an yi ba a yi ba kenan, saboda kusan duk abu ɗaya ne. Ilmun nahwi da ilmun i'rab ana kiran shi ilmun nahwi, kuma ana kiran shi da ilmun al-i'rab. Ilmun nahwi malamai sun ba da ta'arifi mabambanta. Daga cikin ta'arifin da aka ba shi an ce ilmun bil maqayis al-mustanbata min istiqra'i kalam al-arab al-muwassilati ila ahkam ajza'iha allati tulifa minha wa laysa qasiman litasrif. Daga cikin kuma ta'arifi da suke ba shi mafi kusa na cewa ilmun yu'rafu bihi ilmun yu'rafu bihi ahwalu awakhir kalimat al-arabiyya. علم يعرف به حال أواخر الكلم. وكتير علم يعرف به حال أواخر الكلم. وكتير علم يعرف به أحوال أواخر الكلمات العربية. وكما كتير شكل أواخر الكلمات العربية، بمعنى وتعلم يتفكر لورادة أكي إيساني بإتا awakhir halolin ƙarshen kalmar larabci. Mun yi bayani a karatun anisul tullab na sarfu cewa shi sarfu yana lura da wasalin tsakiyar kalmar larabci. Qara'a, sami'a, ni din nan shine aikin sarfu, wasalin shi. To shi kuma nahwu a din nan na ƙarshen, wasalin ƙarshen kalmar larabci shine aikin nahwu. Yana amfani da jumla ne, kuma yana ƙara gyara mutum jumal nashi, jumlolin shi, sentence nashi ta miƙe ta tafi yadda ya kamata akan doka da tsari na larabci. ilmin yu'arfu bi ahwali kalimatin awakhir kalimati al-arabiyya, kalmomin larabci amma yake amfani da shi ya gaya maka wasalin ƙarshen kalma mai za ta ɗauka. zahaba yazhabu, bu yannan bu ɗin nan wasalin damman nan ba aikin kowa ba ce face aikin nahwu. za ta gaya maka don ma ya kamata a samu, ko kuma ya zahaba fataha za a samu, ko kuma ya zahab sukun za a samu, jazama kenan. To wannan shine ilimin annahwu. za ta koya maka yadda za ka ringa rakkaba jumla, ka jeranta sentence ɗinka ya tashi yadda ya kamata, sa'an nan ka wato san wasalin da za ka sama kalma. wasali su ne fataha, kasra, damma, ko kuma a sama abu jazma, sukun. to wasalin ƙarshen kalma shine na nahwu, tsakiya kuma na sarfu. kaga suna tafiya tare kenan. kaga uwa sai ta yi hidiman mutum farko, tsakiya, ƙarshe sai a miƙa ma baba. kaga nahwu ƙarshe, sarfu tsakiya, wasu silansu. don haka nahwu tana da wasalin ƙarshen kalmar larabci, kamar qara'a, ya qara'u. shin u za a ce ko ya qara'a, ko ya qara a yi sukun. wannan aiki ne na waye, na annahwu. a gurguje wannan shine ta'arifi, definition na annahwu. sa'annan a yaren larabci an ce annahwu ana nufin lughatan kenan. lughatan ana nufin misali, ana nufin wani shiya. yana da definition da yawa, amma za mu taƙaita akan misali. annahwu yana nufin misali a yaren larabci. haka annahwu za mu ɗauki littafi annahwu al-wadih, wanda ma'anin shi ne
misalin da aka fayyace shi ya fito fili in palpable way, ya fito a fili karra, kowa zai iya ganewa, kowa zai iya fahimta in an mishi bayani daidai gwargwado. fi qawaidil lughati al-arabiyya, yana tattauna kan ka'idoji na lugha na larabci, saboda nahwu yana cikin fannonin ilmin lugha, kamar yanda Ahmad bin Adam al-Ethiopi ya kawo cikin sharhi littafin Hilaliyatul Af'al na gidan sarfu, yake cewa yana ambato maka ababen da mabukaci lugha wanda yake so ya san lugha yanda ya kamata ya fahimci yaren larabci, ya tattaro sai iya ya hada hadda nahwu, ya ce nahwun wa sarfun wa ishtiqaqun wa lugha hadhihi al-ulum fajtahid an tablugha nahwun wa sarfun wa ishtiqaqun wa lugha. Kaga daga cikin ababen da yake cewa mutum ya kokari ya san su ina so ya fahimci karatun addini da shari'a yadda ya kamata, to ya san nahwun wa sarfun, ya san ilimin nahwun da muke magana a kan shi, daga ciki akwai sarfu da sauransu. don haka za mu shiga kai tsaye cikin littafi na wannan mawallafai na littafin Aliyu Hari da waye Mustapha Amin, Aliyu Jarim wa Mustapha Amin. Darasin farko da malam ya fara tattaunawa a kai shine ya yi mana bayani akan aljumlatul mufida, ya yi mana bayani kan aljumlatul mufida. mecece jumla mufida? Aljumla al-mufida, kafin ka santa a matsayinka na mubtadi'i wanda yanzu ya fara ilimin nahwu, akwai bukatuwan ka san wasu ababe da ake ce ma anwa'ul i'rab, da wasu ababe da ake ce ma alamatul i'rab. anwa'ul i'rab wa alamatuhum, anwa'ul i'rab wa alamatuhum, wato abin nufi shine wasu terms ne ko a ce maka wasu formulas ne wanda in har baka san me ake nufi da su ba, to ba za ka taɓa fahimtar inda aka dosa a gidan ilimin nahwu ko ilimin i'rabi. mun ce ana ce mai ilmul i'rab, ana ce mai ilmun an-nahwu, saboda dole ka tafi tare da su, kana sanin kalma, kana sanin li'irabin ta. li'irabi dai shine ya ƙara fito da abu fili, kamar ne yadda nahwu ma'anin shi ya fito da abu fili, a baka misali wadih ka gane shi. haka shi ma i'rabi a fede ma kalma a fito da shi fili, a ɗaya da shi. wannan shine ilimin nahwu da ilimin li'irabi duk abu guda ɗaya ne, ana kiransa ilimin nahwu, ce masa ilimin i'rab. to baka fahimtar ilimin nahwu yanda ya kamata face sai ka san wa'annan ababen da zamu ambata, wanda ya zama wajibi ga ɗalibin ilimin nahwu ya fara sanin sa kafin ya je ga ko ina. don haka ya sa maka dacewar mu a fara ambato su. na farko akwai abin da ake ce ma al-marfu. al-marfu ko kuma wataran kaji an ce da su ar-raf'u, duk abu ɗaya ne, al-marfu ko ar-raf'u. na biyan su shine al-mansub, ko kaji an ce da su an-nasbu. wannan haddace su mutum ya kamata yi, kuma kowa sai da ake haddace abu, ka ɗauki kalma ɗaya ka ta maimaita ta, kana nazarinta a ƙwaƙwalwanka. almarfu arraf, almarfu arraf, almarfu a hakaza, ka je na gaba shi ma sai ka kiyaye. sai na ukun su akwai abin da ke ce ma al-majrur. al-majrur ko kuma ka ji an ce da su, which is tantamount to ka ce da su al-jarru. al-jarru, al-majrur ko al-jarru. na hudunsu na ƙarshen su shi ake cewa, ake kiran shi da al-majzum, ko ka ce da su al-jazm. wayannan su ake ce ma anwa'ul i'rab. anwa'ul i'rab haddace su za ka yi. farko akwai al-marfu' wanda yake daidai da ar-raf'u.
na biyu akwai al-mansub wanda ke daidai da an-nasb, na uku al-majrur wanda ke daidai da al-jarr, na hudunsu na karshen su al-majzum wanda yake tantamount to al-jazm. duk abin da aka faɗi ɗaya daga cikinsu ga abin da ake nufi da shi. Na farkon su al-marfu. Idan aka ambaci kalmar al-marfu ba komai ake nufi ba, ana nufin wasalin damma ne ta gani a ƙarshen kalmar larabci ko dammata ne, tanwini ko kuma ta damma ko kuma damma ita ɗaya. don haka wani shine tam ɗin malaman nahawu wanda ya zama wajibi ɗalib ilimi ya fara sani kafin ma ya san me jumla mufida. Al-marfu zan ƙara maimaitawa saboda kiyayewa. Al-marfu ko ar-raf'u shine ake nufi da shi damma ko dammatani. Damma a tsakiyar kalma? A'a. Damma a farkon kalma? A'a. Yanzu idan aka ce yazhabu ko a ce yuzhibu ko kuma mu ce tusmi'u. Madauki misalin ayan alkur'ani innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-sum. Tusmi'u, yanzu da aka ce maka al-marfu ko ar-raf'u yana nufin damma, ana nufin wannan tusmi'u damman da ke kan wannan tawun din ne, sai ka ce a'a saboda muna magana ne kan nahwu. Shi nahwu yana zuwa da wasalin ina ƙarshen kalma na kamar muka yi bayani a karan farko, a kar amanta wannan ka'idan. Ƙarshen kalma wasalinta aikin nahawu ne ke gaya ma wani wasali ya kamata ka sa don ma ne ko fata ko kasra. Don haka ta ga don ma za mu kalla ba wannan ba kenan, ba su kun za mu kalla ba kasra nan ba, wannan kasan aikin waye sarfu, in ban manta ba karatun mu na sarfu. Amma shi aikin nahawu kalman harafin ƙarshen ga ta na ainu al'ain ne wasalin ta don ma, to wannan don ma shi ake ce ma marfu'u ko arrafu. Da haka da ka ga don ma a ƙarshen kalmar larabci ana hawanci an tambaye ka me sun kaka ce mata damma, sai dai ka ce al-marfu sai ta fassara ta da damma a ƙarshe. Don haka ma'anan al-marfu ko ar-raf'u shine menene, kaga damma ya bayyana a ƙarshen harafin kalmar larabci kamar tusmi'u, innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-summa ad-du'a. Wannan shine ma'ana na al-marfu ko ar-raf'u. Don haka daga yau ka sani in ka ji an ce arraf'u a gidan larabci, gidan nahwu, ka ji malamai suna magana ana li'arabi, ka ji an ce wannan halin rufa ta zo, halin rufa ta zo tana cikin marfu'at, to abin da ake so a gama shi tana cikin kalmomin da suke daukan wasalin ne don ma a ƙarshe kawai period, abin da ake nufi kenan ba wahala. Don haka almarfu ko arraf'u halin rufa, an ce kawo mana misali kaza amma ya zo a halin rufa, ana nufin ka kawo shi a halin ƙarshen wasalin ya ɗauki menene don ma, shi ake nufi da ka kawo shi a halin rufa, bi mana ka kawo shi a wurin da ake buƙatan a ga don ma a ƙarshen kalmar harafin. Sai na biyu al-mansub wanda ake cewa da ita an-nasbu. Al-mansub ko an-nasbu, mansubun ko an-nasb. Mansub, menene mansub? Al-mansub ba komai bane face ana nufin wasalin fataha ko ga fatahta ne akan kalmar larabci a ina a ƙarshe, inda dama na hawa da wasalin ƙarshen kalmar larabci ne. Ranar wurin fatahta ne mai dama a dole ganta a ƙarshen kalma, so da fatahta ne tanwini ba ta zuwa dama sai a ƙarshen kalma. To don haka in ka ga wasalin fataha a ƙarshen kalma, to ko shakka babu sunan wannan fatahan ba fataha ba a tam ɗin malaman nahwu, ba fataha za ka ce mata ba, sai dai ka ce da ita an nasbu ko ka ce mansuba ce wannan kalma, mansuba ce kalmar nan, bi ma'ana an mata fataha ne a ina a ƙarshe. Yanzu misali kamar ka ce layyana Allah luhumuha, layyana Allah kamar Allah tabaraka wa ta'ala layyana la, kalmar yanala
in muna so mu gano aikin nahwu a cikin nan ya zami abinda zami shine sai mu kalla wasalin karshen kalma shine aikin nahwu kaga kalman harafin karshen mecece allam to wasalin ta zamu kalla wannan shine aikin nahwu ba wasalin farkon ko tsakiya ba daga wasalin karshen kalmar lam ita ce al-fatha to yanzu an tambaye ka ana hawance aka ce me kalman yanala ta samu karka ce fataha ya ba fataha za ka ce ba cewa za ka yi mansuba ce ka ce kalmar nan an mata nasaba kalmar yanala an yi mata menene nasaba mansuba ce tana cikin mansubat abubuwan da ake sanya menene fataha a ƙarshe don haka ne ce maka a larabci a gidan nahwu kawo min misalin kalma a gidan nahwu na tambaye ka ya ce kawo misalin kalma wacce ta zo a halin mansuba ran ce mansuba wacce aka mana saba kawo min misalin kalma a larabci ta zo a halin nasaba sai ka ce yanala lan yanala sai ka ce yanala kalma ce da ta zo a halin nasaba saboda me yasa fataha ce a ƙarshe in ka ji an ce nasaba fataha ake ne kamar da ka ji an ce rufa ana nufin damma kenan ya zo a ƙarshe shi kamar misalin la tusmi'u na fata an gane don haka ma'anan arrafu kaga ai yayi kama da damman ma shine abin da aka ɗaukaka shi aka yi sama da shi aka ɗaga shi kaga ai kullum damma a ina take zuwa tana da kauri kuma a sama take shi sai ake cewa ta arrafu kamar ka ɗaukaka ta ne ka sa ta a saman kowane wasali tana da kuma nauyi ai wasalin damma tana da nauyi a baki wurin furuci kaga tana sama sauran harfofin haka shi ake ce mata marfu'a bi ma'ana a sama ake shimfiɗa ta a sata akan harafi mansuba kuma kamar an menene an baje ta ne an zube ta a ƙasa amma an yi ta a tsaye an danganta ta da fataha shi ake ce ma al-mansub sai na ukun su shine al-majrur ko kuma al-jarr menene al-majrur ba komai bane face taga wasalin mene taga wasalin kasra a ina a ƙarshen kalmar harafin kalmar larabci ko kasrata shi ake ce ma al-majrur al-jarr kamar dai ka ce al-jarr shine a larabci abinda aka ja shi a ƙasa shine ma'ana al-jarr jarrahu ya jurruhu a larabci shine idan ka ja abu ka ja shi a ƙasa shi ma'anar jarrahu in zan ce wane ya ja abu ya ce yin ce jarrahu fulan wane ya ja abu kaza ai jarrahu bi ma'ana ya ja shi a ƙasa kawo ko shagawa ai kasara dama a ina take zuwa a ƙasa